kaga watan alfarma, kaga wata mai girma, a cikin sake da girma. Da akwai rana mai girma, da akwai dare mai girma. Azumi ya zo sai mu kama baki kam kam kam. Azumi ya zo sai mu hau kira'a zan zan zan. Azumi ya zo sai mu kama carbi kam kam kam. Azumi ya zo sai mu saki hannu warwarwar. Azumi ya zo sai mu sharɓaro mun kunji. Ni dai na shirya zan ciyar Allah ya daga ni. Mu dinga istighfari, mu yawaita salati da ambato gun Allah, da taimakon na ƙasan mu har zumunci duka. Kar a ce mun yada, mun san Ramadan dai watan girma ne. Ramadan Allah ya kawo mu, zan zamo tamkar wani sundam in dage bautar Allah. Kar ka tsaya, kar ki tsaya, dan mutane na dabbalin. 100, 200, 200, 400, 400, 800, 1000, 2000, 2000, 4000, 1 miliyan kuma 2 miliyan. Ba zan sake ba, Roman nan ya bani, gayu na kuɗi ne, duka ku biyo ni. Roman nan mu shashi, komai mi dabalin, komai mi dabalin. Sallah mi dabalin, zikiri ma mi dabalin, sadaka ma mi dabalin, neman lada dabalin, karatu ma mi dabalin. Al'umma kar mu sake, kaciyar azumi yayi dabalin, ziyara ma ai dabalin. Ni dai sai dai dabalin, dan da samu dabalin. Na da tari da yawa a cikin watan rahama. Ramadan barka da zuwa, barka da zuwa. Ramadan barka da zuwa, barka da zuwa. Ramadan barka da zuwa, barka da zuwa. Ramadan barka da zuwa. Ba na so ka wuce, ba na so ka wuce. Ramadan ban so ka wuce, ba na so ka wuce. Ramadan ban so ka wuce, ba na so ka wuce. Ramadan ban so ka wuce, ba na so ka wuce. Ramadan daɗi, Ramadan, Ramadan daɗi, Ramadan, Ramadan daɗi, Ramadan, Ramadan masha Allah. Ramadan.